Kayya, wai nawa ne kudin sa shi? Nawa yake binki? 70 da naira. Gaskiya murtala hudu ne saboda Allah. Don Allah dotti da mai ka bari haka. To kai dotti da ka bari ai da yaro. Murtala hudu. Wannan ma ai wai na sani wai dole a za ka. Allah wallahi murtala hudu zan baka Allah. Kar ka cana wallahi. Wal aradu murtala hudu zan bada. Aradu. Wai ana ne? Kai nawa ne kudin naka? Murtala uku da nawa ne? 70 da 10 ba. Kuma zai baka murtala hudu? Ba zai yi ba. Dan shi ta. Kai nawa ne? Kika da 40. To gaba da 40 ni kuma ga na murtala hudu. Kai nawa za ka bata? Ni murtala hudu. Allah murtala hudu zan bata ka bata murtala hudu. Har da rantsuwa? Aradu murtala hudu zan bata. Hello. Ina take mare ta. Wa zan mara? Ai ta ji tsoro ta. Wai nawa za ka bata kai? Murtala hudu nace. Ke kudin ki kuma murtala naira 70 da goma ko? Nawa ne? 70 da goma. Kuma ya ce zai baki nawa? Za ka ba mu. Kai! Wannan garka yadda. Don Allah ni ka bani. Ba ta dauka. Murtala hudu ba za ka dauka na. To ina kan ɗauki wannan. Shi na yi wani dika. Ba za mu ɗauki haka ba. Allah ya. Kai ya ware. Ka ca ma Ware. Ai yau da gobe. Nawa ne kudin ka kai? Nawa ne kudin ka? 70 da goma ni To na ki ba. hakuri ki dau Ni murtala hudu. murtala hudu zan biya. Ni murtala hudu zan biya. Allah murtala hudu zaki dauka. Ka ca ma wallahi. Wallahi murtala hudu zaki dauka. Haba. Kai nawa ne kudin ka saboda Allah? Amma yanzu haka Ina da mantuwa wallahi. ni yanzu nan ni nan na ba. Ke nan jaka da murtala biyu nawa. Wannan ba. Wannan kuma nawa? Wannan 70 da naira Da goma. Allah ki daina ta 70 da goma. Murtala hudu wallahi. Ke ba a sabo da ke. Ko baka to zan dauki dai. Saboda jahango ba, saboda jahango. Saboda jahango. Jago din karkata ya ka bari. A'a 70 da goma kudin ki dau murtala hudu dan Allah. Dan Allah ki dau murtala hudu. Ka bari ta mun da Allah. A'a yo murtala hudu zaki dauka mana. Ki hakuri.